Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna ban san shi ba, wanda fauziyya sulaiman ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Musa nake karantawa. Tunanin halin da inarsa ke ciki yanzu shine abin da ke damunsa. Allah ya sa ma ya ɗebo mata ruwa da safe, ya cika mata dukkanin mazubar ruwanta, sannan ya yi mata kara wanda ta tura shi ƙarƙashin ranta. Ya yi murmushi da jin daɗin cikin ransa. Ko da Salama bata ɗebo mata ruwa ba, za ta kwana biyu tana amfani da wanda ya ɗebo mata. Sai gab da magariba suka fara isa cikin gine-ginen birni. Ba su da suke ido biyu ba, hatta masu bacci sai da suka farka domin jin yadda sauran 'yan uwan suke ihu da shewar ganin gine-ginen abin da ba su saba gani ba. Su yara ne ƙanana, da yawansu ba su taɓa zuwa birni ba, iyakacinsu babban gari da ke kewaye da su, wanda babu ginin bene ko ɗaya a cikinsa. Bambancinsa da garin su ginin bulo ne kawai, domin suna gine-gine da bulullukan, saɓanin ƙauyensu wanda bulon ƙasa kawai suke yin gini. Sai da magariba suka isa cikin garin Kano, wanda nan ne inda ya ji malamin nasu yana sanar da su zai ajiye wasu. Sai dai abin da ya ba shi mamaki bai wuce ganin an fara sauke wasu daga cikinsu a wasu makarantu ba. Sai ya ji malam Habu din yana faɗan da kaɗan zan tafi, zai bar sauran ana, domin shi can wajen Zaria zai yi, a can makarantar su take. Cikin waɗanda aka sauke har da abokinsa Idi. Hankalinsa ya tashi kwarai da gaske sanda ya ga an sauke Idi a wata makaranta. Ya kalli malam Habu cikin rudani yana faɗin, malam dan Allah ka bar ni a nan, nima ka bar ni tare da Idi. Malam Habu ya yi masa da kuwa yana faɗin, ka ciki danku, kai ne zaka sanar da ni abin da ya dace na yi? Kalli yawan ku, ya zan iya barin ku guri guda? Ni kaina ba zan iya rike ku duka ba, balle shi da zai min alfarma. Haka aka wuce da su, yana hangen Idi yana hawaye. Dukkan abubuwan burgewar na birni suka fara sanya su farin ciki yanzu sun daina burge shi kwata-kwata. Tafiya suka yi tsakanin inda suka ajiye Idi suka ƙara tsayawa. Malamin ne ya kalle su da kula, ya shafi kansu yana faɗin, masha Allah, kar ka damu malam Habu, za mu rike su kamar yadda ka bayar da su, za a kula da karatunsu insha Allah, ubangiji ya taya mu riko. Malam Habu ya kaɗa kai da gamsuwa yana faɗin amin summa amin. Sannan ya sanya hannu cikin aljihunsa ya miƙa malamin, ya kalli Sa'alu yana murmushi. To yara, a yi karatu sosai, idan lokacin saduwarku da iyayenku yayi zan zo na ɗauke ku, kowa na kai shi ya gansu. Ba ku da kowa a nan sai wannan bayan Allah, ya nuna malam Sadau da hannunsa. Maza mu wuce, sai Allah ya kaddara saduwar mu. Malam Rabi ne ya iya amsawa da amin. Alu kan bin saye da kallo, idan sana zub da hawaye, yana rungume da buhun kayansa. Har malam Habu ya juya ya fara tafiya, ya nufi motar da ke tafe da su kai tsaye ya shige. Malam Sadau ya kalle su, yaya sunayenku ne? Rabe ne ya fara faɗar sunansa, sai Alu shi ma ya faɗi nasa, ya girgiza kai da gamsuwa yana faɗin, to daga yau ni ne babanku kuma ni ne babarku. Duk abin da ya dame ku ni za ku gayawa. Za ku kai kayan ku waccan rumfar, ku samu guri ku ajiye ta anan. Za ku dinga kwana tun daga asuba ake fara karatu, idan gari ya yi haske sai a fita. Ku samu ga kanku abin da za ku karya. Wajen karfe 10 na safe za ku ƙara zama karatu, sai karfe 1 za ku fita bara. Nan ma za ku samu abincin rana. Karfe 4 za a ƙara zama a makaranta, sai karfe 6 za a tashi. Bayan karfe 9 na dare za a ƙara zama, sai karfe 11 za a tashi, idan ba a yi ruwa ba kenan. Idan kuma an yi ruwa ba a karatun dare. Duk ƙarshen sati kowa zai kawo malam kuɗin Laraba. Wata rana kuma za a tafi gona ta can bayan gari a yi noma. Ai daman kun iya noma ko? Gaba ɗaya suka amsa da ya yi murmushi daidai lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallar magariba. Yauwa, maza ku tafi ku ajiye kayan naku, ku ɗauro alwala ku wuce masallaci ku yi sallah. Ya wuce da sauri ya fara tafiya, suka bi shi da kallo. Rabe ya fara tafiya, Alu ya yi tsaye kamar bai motsa ba, sai kuma ya fara tafiya ya bi bayan Rabe har suka isa cikin rumfar. Rumfa ce da aka rufe samanta da kwano, sannan aka zagaye ta da katakwaye, amma gurare da yawa sun cinye, don haka aka toshe su da tsummokaran kayan almajiri. Akwai akwatuna zube da buhunhunan gana mazgo a gurin. Ƙaton guri ne da kusan mutum 50 za su iya kwanciya. Akwai wasu almajirai waɗanda ba su tafi masallaci ba. Akwai irin tarin alluna a gurin da yawa. Idi da Alu suka karasa suka tsaya suna karewa gurin kallo.
yaran da suke cikin gurin suka bi su da kallon. Wani kolo ya iso zai shigo, ya tsaya na kallon su, sai ya kai wa ƙeyar Alu duka, yana faɗin ka wuce mana ka samu guri ka zauna. Alu ya yi takada kamar zai faɗi, amma bai faɗi ba. Rabe ya wuce da sauri ya samu guri ya zauna. Alu ya isa ya zauna kusa da shi. Abun na farko da ke damun su shine yunwa, gashi an ce zuwa za su yi su nemo abinci da za su ci. Suka tsaya suna kallon kowa yana harkarsa. Wani daga cikin almajiran wanda bai wuce shekarunsu ba ya ƙaraso ya zauna kusa da su, yana faɗin sannun ku, yanzu aka kawo ku? Suka ɗaga masa kai alamar yayi murmushi yana faɗin suna na Isa, kuna jin yunwa ko? Da sauri suka ƙara ɗaga masa kai alamar a zatonsa abincin zai ce musu gashi, amma sai suka ga ya ƙara murmushi ya ci gaba da magana. Sanda aka kawo ni nima haka na ji yunwa kamar zan mutu, gashi ban san kowa ba kuma ba ni da ko kwabo, haka na kwana da yunwa, ban san daga zuwan mutum zai fara bara ba. Na yi tsammanin wani ne zai zo ya bani. Idan za ku bara ku taso mu tafi. Aliyu ya yi jagale yana kallon yaron. Rabe ya miƙe da sauri yana faɗin taso mu je. Suka miƙe da sauri. Aliyu ya kalli kayan Rabe, sannan ya kalle su. Kayanka kuma fa? Ya tambayi Rabe. Maza a ajiye da kayansa, kai ma a ajiye naka a nan, babu wanda zai ɗaukar maka. Baka ga kayan mu a nan gurin ba a ajiye ba? Mu ma? Yaron ya bashi amsa. Ya nufi wani gurin wani buhu ya buɗe, ya ɗauko roba ƙoƙon bara ya kifa a kansa. Ya kalle su, ku taho mu tafi, amma ba mu da kwano fa mu. Rabe ya sanar da shi. Ku zo mu je mu samu a can, sai ku dinga yin bara kwano. Idan muka shiga gida sai kai kuma ka bi shi a baya. Har lokacin Alu ya kasa sakin jikinsu. Tunanin innarsa yana damunsa a ransa. Yana jin dama bai falla da gudu da za su taho ba, ya taho bai sallama da ita ba. Jama'a suna sallah su kuma suna yawon bara. Tunda aka fara tafiya garin ya fara haɗewa da hadiri, aka fara iska. Isa ya kalle su yana faɗin kun ga hadiri ya haɗo, gashi ba a samun abinci a irin wannan lokacin. Da sauri ni zan dinga shiga, idan na shiga gidan farko kai sai ka shiga na biyu, kai kuma ka shiga na uku. Yana magana yana nuna su. Suka amsa masa da daga kai alamar to. Haka din dai suka fara yi, sai dai bai fi gida uku suka shiga ba aka fara ruwa. Isa ya fito daga gidan da yake da gudu yana faɗin ku taho mu koma kada ruwa ya mana duka. Har suka isa rumfar suka shige. Abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin rumfar ta cika da mutane ba, kowa yana neman gurin kwanciya. Ga ruwa yana shigowa ta gefe da gefen rumfar. Alu da abokansa suka fara ƙoƙarin neman gurin da za su raba su kwanta, sai dai abin ya faskara domin duk inda suka raba sai a hankaɗe su. Daga ƙarshe Rabe da Isa suka samu guri suka raba, amma Alu bai samu gurin kwanciya ba. Sai can ƙarshen bakin ƙofar ya samu ya rabe, amma gurin bai ishe shi kwanciya ba, sai zama yayi, rabin kafafunsa ruwa na feso su suna jikewa. Haka ya zauna shiru yana ƙara daren Ubangiji kallo. A can ƙasan zuciyarsa tunanin iyarsa yake yi, ko ta kammala abincin dare, ko ta samu wanda ya iza mata wuta, kowane hali take yanzu. Wannan shine abin da ya sanya bai jin dukan ruwan da ke sauka ba jikinsa har zuwa sanda bacci ya ɗauke shi. Gari ya waye, asuba ta yi, an fara tashi cikin gaggawa kamar masu shirin zuwa lahira. Wasu na nufar gidajen bara domin ba su da ruwa sai sun bara tukunna, wasu kuma na tsugunne gaban ruwan da ya taru cikin dare suna alwala da wanke bakunansu. Shi kan bai zai iya amfani da ruwan ƙasan ba, gashi kuma ba shi da robar da zai barato. Haka ya zauna shiru har aka fara karatun asuba. Babu sallah balle wanke baki. Shi ma ya shiga sahun karatun, sai dai yunwa ta sanya shi bai fahimta dukkan karatun da ake masa. Ga kuma tunanin innarsa, wannan ita ce rayuwar da mahaifinsa ke sanar da shi zai yi mai daɗi a binni. Shi dai bai ga wani abin daɗi a cikin wannan rayuwar bayan bakar wahala ba. Yana zaune yana karatu yana kuka, yana jin kamar ya gudu ya koma garin innarsa wacce bai san halin da take ciki ba a yanzu, amma ya san babu halin yin hakan domin bai san inda zai bi ya sadu da garinsu ba. A kwana a tashi wata guda ya kare ga Alu. Dukkan yanda ya so ya saba da wannan rayuwar ya kasa. Idan akwai abin da ke wahalar da rayuwarsa bai wuce rashin abin da zai ci ba. Da yake damuna ce, mutane masu gidajen kansu ma suna fama gurin abin da za su sanya a bakin salatinsu.
balle almajirai, sai dai ya fara sabawa da rayuwar wahala da kwarzaban manyansu da jama'ar gari. Ya fara fahimtar karatu sosai, ya fahimci dalilin da ya sanya mahaifinsa ya dage ya taho, wato idan mutum yana jin mutukar yunwa ya fi dagewa ya karatu, amma a wani bangaren yana ganin kamar ba shi da gata. Yau an waye gari cikin makon ruwa da ya hana kowa fita, hatta kasuwa a ranar ba a cinta cikin daɗin rai ba, domin mutane da dama sun yi zaman su cikin gidajensu. Wannan ya sanya duk wani mara gata zai shiga garari gurin neman abin da zai ci da makwancin da zai ɗora haƙarƙarinsa. Kasancewar ranar Juma'a babu makaranta, haka Aliyu ya wuni yana gararan ba a gari gurin neman abin da zai sanya a cikinsa, amma tuni sun raba gari da Rabi, domin shi ya tare a gidan karuwai. Idan ya tashi daga makaranta ta yake zuwa yi musu aikace-aikace kamar wanki da siyan taba da wanke-wanke, suna bashi abinci da kuɗaɗe. Aliyu ya fara bin sa da farko, sai dai daga baya da ya kula da abubuwan da ke faruwa a gidan, ya tabbatar wa kansa ba zai iya ci gaba da zuwa ba. Ya watsar, ya gwammace ta bi gida-gida yana bara ta neman abincin da zai sanya wa uwar hanjinsa. Magariba ta kawo kai, babu komai a cikinsa sai ruwan kokon da aka bashi wani gida tun da farar safiya. Ya dawo makaranta, ya zauna cikin abokan karatun nasa yana ware ido, kowanne zai iya yi masa tayi ko ya rage ya bashi, sai dai babu kowa a gurin. Kowa ya kama gabansa sai tilin kaya su da ke zube a gurin. Ya zauna shiru cikin rawar jiki da ciwon kai ga zazzabi yana neman saukar masa. Ya dai kula zaman nashi ba shi da amfani, don haka ya ƙara fita cikin ruwan marka-markan, ya fara bin gidaje yana bara ya shiga gida ya kai 10, amma bai samu komai ba. Ya shiga gida na 11, kafarsa ta fara nauyi saboda gajiya da wahala. Gidan babu kowa sai cabali, fitila ta dallare tsakar gidan. Ya fara rera waka irin ta almajirai: iya allazi wahidin, iya ina sadaka, iya ko dan kanzo ne, iya yunwa nake ji, ki taimaka mini da ko gaya ne, iya yunwa bata da hankali. Kusan minti ɗaya yana ta kwallar bara, babu wanda ya ce masa ko kanzil. Ya yanke kauna, ya juya da zummar barin gidan, sai ya ji muryar wani yaro ya kwalla masa kira: kai almajiri, zo ka amsa. Daɗi ya cika shi, ya nufi cikin gidan da gudunsa, har yana tuntuɓe bai kula da cabalin da ke tsakar gidan ba. Ya nufi kofar ɗakin da ya jiyo muryar yaron. Gani, Aliyu ya faɗa cikin zumuɗi. Wata mata ce ta leƙo daga cikin ɗakin da hanzari tana duban Aliyu. Yaya aka yi dan malam? Aliyu ya durƙusa cikin sauri. Ina wuni, lafiya da ta amsa cikin gaggawa, gami da ƙara kallonsa cikin tuhuma ta hasken kwan lantarki da ya dallare fuskar tsakar gidan. Yaro ne ya kira ni, ya ce na zo na amsa dama. Aliyu ya yi magana cikin rawar baki da neman taimakonta. A nan gidan? Ta ƙara tambayar Aliyu cikin katsali. Aliyu ya ɗaga kai alamar matar ta yi murmushi game da faɗin: shakiyanci ne irin na ɗan baba, haka yake yi wa almajiran mu. Kanmu ba mu ƙoshi ba, balle mu yi ƙoƙarin baiwa wani. Allah ya baka haƙuri ɗan malam. Jikin Aliyu ya yi sanyi, ya miƙe salo-salo ya yi hanyar fita, domin ya sanya rai ƙwarai da gaske. Zuwa yanzu ya fara jin yunwa kamar zai faɗi. Haka ya lallaba ya fice daga gidan. Haka ya ci gaba da gararan ba, amma bai dace ba, har dare ya fara ɗaukewa. A cikin ransa ya fara tsanar jama'ar garin, domin ya kula ba su da tausayi. Dukkanin halin da yake ciki babu wanda ya taɓa tausaya masa. Wajen karfe 11 ya koma makaranta. Kusan dukkan almajiran sun yi bacci, sai wasu matasa guda biyu da ke zaune suna hira, suna cin gurasa da nama a takarda, suna dariya. Su ne manya a makarantar tasu. Ya karasa kusa da su, ya tsugunna daga gefe yana lasar baki. Fatan shi su yadda takardar ya dauka ya siɗe, domin ya san ko da ya gudanaci ba za su bashi shi ba. Suna kallon shi sarai, suka ci gaba da hira, suna cin abin da suke ci. Wasu matasa guda biyu daga cikin samarin suka ƙara shigowa, suka hango sauran suna cin nama da gurasa, suka nufe su da gudu, suka dusawa abin wawa. Gaba ɗaya suka ɓata wurin, ya yi kaca-kaca. Rabin gurasar ta zube a ƙasa. Aliyu ya hango wata da ta yi gefe, ya nufe ta da sauri, ya miƙa hannu zai ɗauka, ashe ɗaya daga cikinsu ya hango shi, ya bi shi da sauri, ya take hannunsa gami da hankaɗe shi gefe. Aliyu ya fasa ihu gami da riƙe hannun nasa yana kuka. Wanda ya taka masa hannun ya bi shi da harara yana faɗin: shege, don uwarka musu annanka ne da muna cin abu za ka sanya mana hannu cikin gunji kuka. Aliyu ya ce: yunwa nake ji, tun da safe ban ci ba. Wanda yake gefen sai ya ƙara watsa masa wata rana yana faɗin: ina ruwanmu da rashin cin abincinka, mu ma da gumunmu muka samu, uban waye hana ka samu abin da za ka ci.
Na ukun ya ce wallahi yaran nan kukan daɗi ma suke yi, sanda muna kamar su mu isa mu shiga gardawa har mu sanya musu hannu cikin abinci da ba ku samu muna cewa ku barato mana abinci ko, wai ba ku kula shi ba. Wannan yaron tun ranar da aka kawo shi ya ki sakin jiki da kowa, waɗanda yake bi din ma ya daina bin su, yanzu ba shi da aiki kullum sai kuka. Yaro na gaya maka, kuka yanzu ka fara, domin nan ne gidanku, nan ne gurin rayuwarka har abada. Alu yana jin dukkan bayaninsu yana kuka, ya rarrafa ya ja jikinsa ya koma gefe ya kwanta, jikinsa ya fara zafi, ga yunwa ga taka hannun da aka yi masa, ga kuma uban sanyi. Tunanin in nasa ya dinga dawo masa, shi yana cikin wannan halin, ita ko yaya take ciki. Yana daga inda yake yana sauraron garadan suna ci gaba da hirarsu, sai ya ji ɗayan daga cikinsu yana faɗin, ni fa yau ba zan ɓulla tashar nan ba, domin na sami abin da zan kashe daga nan har sati guda. Na biyu ya ce, wai ku Bala ba za ku daina wannan abin ba, kanku kuke cuta fa, iyayenku sun kawo ku karatu amma kuma kuna neman ku lalata rayuwarku. Na ukun ya ce, ai sun riga ma sun gama lalata, ni ina tausaya musu, duk ran da malam ya gane halin da suke ciki wallahi sun shiga uku. Wanda aka kira da Bala ya miƙe yana huce, sai me dan ya gano, domin na gaji da zaman gurin nan, idan na ga zai mini zara sai na bar shi, ni fa yanzu ina da wanda zai iya bani gurin da zan zauna har ƙarshen rayuwata. Da ban samu ba kuma ba kwacin nama da gurasa nan dare ɗaya ba, zai baka naira 100 har 120 badawa yake yi mutumin nan. Na farko ya ce, kaji manza me naira 100, 1000 ya baka, banza, ya kamata dai wallahi kusan annabi ya faku. Bala ya fashe da dariya, ba za ku gane abin da muke nufi ba, ni yanzu can zan zagaya ma, na san cikin daren nan zan iya samun 500 bayan an cika min ciki da abinci da lemu mai sanyi. Waye zai raka ni? Su biyun suka kalle shi suna faɗin Allah ya sauwaƙe, kai ne dan wahala, sai ka je ka yi ta yi. Na ukun kuma cewa yayi, na gaya muku ba zan bulla ba yau, ma haɗe gobe. Bala ya nufi hanyar fita yana dariya gami da faɗin, babu damuwa abokina. Alu da ke kwance cikin rawar ɗari yana jin a duk abin da ke faruwa a ransa, yana ta saƙa da kwanciya. Me Bala yake yi yake samun wannan kuɗin a dare ɗaya? Idan har zai iya samun koda abin da zai dinga ci kullum ne, ai shi zai iya abin nan. Fatan shi yanzu ya sami inda za a dinga bashi abinci koda sau ɗaya ne ma a rana. Yayi ta yawo yana neman gidan da zai yi aiki bai samu ba, amma yana jin kamar ya bi Bala ya gwada irin aikin da Bala yake yi. Ba tare da ya kammala yanke shawara da zuciyarsa ba, ya miƙe domin jin Bala na yin nisa da inda yake. Sauran garadan ba su kula da shi ba, domin suna ci gaba da hirarsu ne. Ya fita da gaggawa daga cikin rumfar, sai ya hango Bala ya yi nisa ya nufi can hanyar bayan gari. Ko da yake ya ji daman ya ce tasha zai je, ya taɓa zuwa tashar bara sau ɗaya. Ya dinga bin bayan Bala wanda bai san yana bin sa ba. Suka dinga ratsa unguwanni har suka fita wajen gari, suka nufi tasha kai tsaye. Tashar babu kowa sai kukan tsuntsaye da kurnuka da gyare. Babu tsoro, Bala ya kutsa kai ya shiga. Aliyu yana biye da shi kai tsaye. Wata rumfa wacce aka zagaye ta da kwano ya nufa, ya tura yana kallon inda Bala ya shiga, yana sakawa da kwancewa. Gurin babu wadatar haske sai kaɗan kaɗan. Ya samu guri ya zauna yana jiran ya ga Bala ya fito shi ma ya shiga, domin bai san Bala ya san ya biyo shi don kada ya dake shi. Yana nan zaune cikin tsananin tsoro da fargaba, domin babu maluki ko guda ɗaya. Ya hango Bala ya fito daga cikin rumfar yana miƙa, sai ya ga ya tsaya yana kirga kuɗi masu yawa a hannunsa. Daga inda yake yana iya hangen kuɗin daga ɗan hasken da ke ratsa gurin. 'Yan goma goma ne. Bala ya murmushi ya fara tafiya yana ci gaba da miƙa. Aliyu yana laɓe daga inda yake yana hangensa har yayi nisa, zuciyarsa tana saƙa da kwancewa. A haka ya tashi ya shiga gurin, ko kuma kada ya tashi ya shiga, amma yunwar da yake ji da halin da yake ciki suka tunzura zuciyarsa. Ya ga shigar, ya miƙe ya nufi gurin yana waige-waige. Ya tura kofar a hankali tare da yin sallama. Wani gabjejin ƙato ne a kwance akan wata tsohuwar katifa. Ya miƙe yana waige ya kalli Aru, mamaki ya bayyana akan fuskar shi. Kai kuma daga ina? Yaro ya tambaya Alu cikin tsananin mamaki. Cikin inna da rawar baki Alu ya fara magana, ni ma na zo zan yi irin aikin da Bala yake, idan zaka bani abinci na ci. Mutumin ya miƙe zaune da sauri yana kallon Alu, ya yi murmushi cikin jan daɗi. Lalle yaro ka yi farar dabara. Suna na Mudi ka buwaya, idan abinci ne ka gamu da shi zan iya baka
abincin wuni guda kullum tun daga safe har rana har dare, kai har na ƙara maka da kuɗin kashewa muddin zaka yadda ka yi irin aikin da Balan yake. Cikin gaggawa Aliyu ya katse shi. Zan yi Allah kuwan. Mudi ya ƙara fashewa da dariya yana faɗin shegiya yunwa mai sanya ɗa ya zamto bawa. Ya miƙa wa Aliyu wani kwanon da ke kusa da shi yana faɗin ƙara sonan yaro, fara da wannan. Aliyu ya isa da sauri ya janyo kwanon ya bude shinkafa da miya suka bayyana cikin kwanon, sai ya sanya hannu ya fara ci cikin gaggawa, hannu baka hannu ƙarya, kamar wanda ya shekara bai ci abinci ba. Mudi kallon Aliyu yake yi cikin sha'awa, kasancewar Aliyu kyakkyawan bafulatani mai kyau, haiba da siffa. Shi kuwa Aliyu bai kula da kallon da yake masa ba har ya kammala cin abincin. Duk da abincin yana da yawa amma Aliyu bai ji ƙoshi kwat ba, sai dai ya rage abubuwa da yawa daga cikin yunwar da ke damunsa. Mudi ya miƙa masa ruwa cikin wani ƙaton kofi. Aliyu ya amsa cikin sauri ya kafa kai ya fara yankyama, sai da ya ji cikinsa ya cika. Ya ajiye kofin yana murmushi yana kallon mutumin da ya ƙura masa ido. Ya ce, na gode. Ya miƙe. Yanzu kuwa yaya sunanka ne? Yan samari cikin murmushi Aliyu ya ce, sunana Aliyu, baffana da innata suna ce min mai sango. Mudi ya fashe da wata wawuyar dariya yana cewa, kai zaki ne, jarumin namiji kenan, kana jin abu yanzu fara cire min wandonka. Aliyu ya waro ido cikin tsananin mamaki da fargaba. Da cire wando na kace? Mudi ya daga kai yana faɗin, yin ba kai kace kana son yin irin aikin da Bala yake yi ba ko? Aliyu ya daga kai alamar iya, amma cikin tsananin tsoro. Mudi ya ci gaba da magana, to aikin da Bala yake yi shine cire wandonsa ya kwanta rubda ciki. Duk da Aliyu yana da karancin shekaru amma ya san a ce mutum ya cire wandonsa ba abu bane mai kyau, domin ko da yaushe innarsa tana gaya masa ba a son mutum ya kasance cikin nuna tsaraicinsa, Allah yana tsinewa mai aikata hakan. Sannan kuma tana gaya masa idan ya tafi kiwo ko daji dukkan wanda ya ce ya cire wandonsa kada ya cire, domin ana samun masu tare yara cikin jeji suna musu fyaɗe su nakasa rayuwarsu. Wannan ya sanya ya fara ja da baya cikin tsoro. Katon mutumin ya nufe shi da sauri ya kamo shi. Aliyu ya fara kokarin kwacewa yana faɗin, a'a ni ba zan cire wandona ba, ni ba na so. Mudi yana yin dariya ya ce, yaro tun da ka ci min abinci ai dole ne ka biya ni, kai da ba ka sanin wace irin sana'a Bala ke yi ba ka kwaso jiki kana son ka yi irin ta kai ma ko? Jama'a anan za mu dakata da wannan shiri sai Allah ya kai mu insha Allah. Zainab Abdullahi Musa.